A ran 16 ga watan Satumba shekara ta 2022, WHO Hukumar Lafiya ta Duniya gaba ɗaya ta yi bincike ta gano cewa cututtukan da ba a ɗauka daga wani zuwa wani suna kashe kimanin mutane miliyan 41 a duk faɗin duniya, wanda ya yi daidai da kaso 74 a gaba ɗaya mace-macen da ake samu a duk faɗin duniya. Kar ka samu damuwa, mun samar da wannan tashar YouTube channel din ne ba don komai ba sai don kawai mu rage matsalolin da suka shafi lafiyar al'umma da samar da ingantaccen lafiya ga al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ishaq Muhammad daga tashar mu mai albarka ta Lafiya Jari. Kai like, subscribe sannan ka danna sharing domin samun sababbin bidiyoyin waɗanda suka shafi lafiyar al'umma. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu fara. Me ake nufi da cututtukan da ba a ɗauka daga wani zuwa wani? Su waɗannan cututtuka ne da wani baya iya sanya wani ta hanyar haɗuwa da juna, sabanin irin su malaria ko kuma HIV da ciwon sanyi da dai sauransu. Yawanci ana samun su ne ta hanyar canjawar yanayin ƙwayoyin halittar mutum ne da kuma yadda mutum yake gudanar da tsarin rayuwarsu. Misali, kamar irin su yawan shan giya, rashin motsa jiki, yawan busa hayaki da sauransu. Sannan kuma in mutum baya bin shawarar likita, cutar takan iya zama ta har abada a jikinsa. Don haka jama'a sai a kula. Rabe-raben cututtukan da daga wani zuwa wani: na farko akwai matsalolin da suka shafi zuciya, misali hawan jini ko kuma hypertension. Na biyu akwai cutar da ta daɗe tana takurawa huhu, misali tarin asma. Sannan na uku akwai ciwon daji. Sannan na hudu muna da ciwon suga. Sannan na biyar akwai ciwon sikila. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani sama-sama akan su. Bari mu fara da na farko. Na farko shine matsalar da suka shafi bace a cikin ɗan adam da ake samun ta a cikin kirji. Babban aikin zuciya kuwa shine buga jini a duk sassan jikin ɗan adam. Shi kuma jini shine yake dauke da iskar da muke shaka da ma sinadaran da suke gina mana jiki, wanda muke samun su daga abincin da muke ci, da ma kai har ma da irin sinadaran da suke kare mu daga kamuwa daga cututtuka daban-daban. Misalan matsalolin da suka shafi zuciya kuwa su ne kamar irin su hawan jini, shanyewar ɓarin jiki, sarƙewar bugun zuciya da dai sauransu. Akwai darasin da muka yi bayani akan cututtukan da suka shafi zuciya dalla-dalla da kuma hanyoyin da ake bi domin kare kai har ma darussa muka yi waɗanda suka shafi irin abincin da mutum zai dinga ci domin samun lafiyayyen jiki. Kai dai kawai kai liking, kai subscribing domin samun sababbin bidiyoyin mu. Na biyu su ne da huhu. Su waɗannan matsaloli ne da suke daɗewa suna addabawa huhun ɗan adam. Huhu yana ɗaya daga cikin ɓangarorin jiki mafiya muhimmanci a rayuwar ɗan adam, domin iskar da muke shaƙa ma ta hanci ko ta bakin mu, huhu ne yake sarrafa ta yadda jini zai ɗauka, wato oxygen kenan. Sannan shi kuma jinin sai ya tura wa huhu carbon dioxide, sai huhun ya fitar da ita ta hanci saboda ba za ta amfane mu ba. Amma sai dai kash, shi ma huhun zai iya kamuwa da cutar da ba wani ya shafa mutum ba. Wani zai iya cewa, yawwa Ishaq, mun kama ka. Da farko kai ka gaya mana cewa a cikin cututtukan da ba sa yaduwa har da matsalar huhu, to amma me yasa coronavirus take yaduwa daga wani zuwa wani? Tabbas haka ne, ba ma ita kadai ba, akwai matsalolin huhu daban-daban da ka iya yaduwa daga wani zuwa wani. To amma abin da ake nufi a nan wajen shine akwai daɗaɗɗun matsalolin da idan sun kama huhu wani baya iya kama wani. Misali kuwa kamar su asma. Shi yasa ko da yaushe muke shawartar mutane da su dinga ganin likita a duk sanda suka ji sauyi a jikinsu, domin hakan na iya magance babbar matsala. Duk wanda yake so ya sami ƙarin bayani sosai akan matsalar huhu masu yaduwa da ma waɗanda ba sa yaduwa daga wani zuwa wani, ya danna subscribing sannan ya danna mana alamar liking. Ta haka ne zai sani in mun ɗaura sabon darasi, domin muna da darussa da yawa waɗanda za su amsa muku tambayoyinku da suka shafi lafiyarku a tashar mu ta Lafiya Jari Hausa TV. Cuta ta uku ko cutar ciwon daji. Cuta ce da take yaduwa a jikin mutum cikin sauri da zarar mutum bai ɗau mataki da wuri ba. Tana iya shiga matakin da ba ta warkewa, amma idan Allah ya sa aka je gurin likita da gaggawa, wannan cuta akan yi nasara a kanta. Ire-iren ciwon daji, wato kansa kenan, sun haɗa da kansar kwakwalwa, kansar babban hanji, kansar ciki, kansar koda, kansar hanta. Abubuwan da za su iya janyo cutar hanta, kansar huhu da dai sauransu. Abubuwan da za su iya janyo cutar daji: na farko akwai yawan shan sigari, yawan shan giya, rayuwar jin daɗi ba tare da motsa jiki ba, shakar gurɓatacciyar iska, abinci ko kuma sinadarin da yake ɗauke da chemical sosai a cikinsa da sauransu. Ciwon suga cuta ce da take ɗaukar dogon zango a jikin mutum lokaci mai tsayi sakamakon sigari in yayi yawa a cikin jini. Don mu san ciwon suga da kyau, ya kamata mu san me ake nufi da sinadarin insulin. Sinadarin insulin wani sinadari ne da ake samun sa daga wata maƙarfafa a kusa da cikin mutum. Aikinsa shine sarrafa sugan da yake cikin jini.
Rabe-raben ciwon suga. Na farko type 1 diabetes mellitus. Shi type 1 diabetes mellitus yana faruwa ne idan ya zamana babu sinadarin insulin kwata-kwata ko kuma karancin sinadarin ya sa ba a iya sarrafa sugarin da yake cikin jini da ɗan adam. Sai type 2 diabetes mellitus. Yawanci wannan yana faruwa ne idan tasirin sinadarin insulin ya ragu, sai ya zamana ana samun turjiya wajen sarrafa sugarin da yake cikin jini. Na ƙarshe shine gestational diabetes. Shi gestational diabetes ana samun shi ne a jikin mace mai juna biyu, kuma yawanci yana faruwa ne sakamakon sauye-sauyen da ake samu na sinadaran da suke jikinta ta dalilin wannan juna biyun da yake jikinta. Amma shi gestational diabetes yana warkewa. Menene yake janyo ciwon suga ko kuma me yake sa ciwon suga? Abin da yake sa ciwon suga yawanci canje-canjen da ake samu ne na daga halittar jikin ɗan adam ko kuma matsalar sinadarin insulin. Waɗannan su ne suke cikin haɗarin kamuwa da ciwon suga idan ba su kiyaye ba. Na farko, masu kibar da ba sa motsa jikinsu. Na biyu, ɗan sama da shekara 45. Na uku, idan ya zamana a danginka mutum akwai masu ciwon suga. Sannan na huɗu, idan likita ya auna ka ji suganka yana gab da ya hau. Hanyoyin da za ka bi domin kare kanka daga ciwon suga. Na farko, motsa jiki. Na biyu, yawan ci ɗaya daga itace. Na uku, sai ta cima. Na huɗu, ka dinga ganin likita akai-akai domin bincika lafiyarka da baka shawarwari. Idan kana son bayani sosai a game da ciwon suga, ka yi subscribing, ka yi liking. Muna da bidiyo da ya bayani akan ciwon suga dalla-dalla, yanda ake kamuwa da shi da yanda ake kiyayewa da irin abincin da mutum ya kamata ya dinga ci idan yana da ciwon suga da sauransu. Cuta ta ƙarshe ita ce cutar. Ita wannan cuta ce wacce ake gadanta, wacce take lahanta jan jini ta yanda ba zai iya kai adadin kwana 120 ba kamar yanda sauran jinin masu lafiya yake kaiwa. Wannan dalilin ne yake sawa sai jinin ya ciccure a cikin jijiyoyinsu, sai su dinga jin ciwo mai zafi sosai. Hanyar da za a bi domin kare kai daga kamuwa daga ciwon sikila, hanya ɗaya ne shine kafin a yi aure a je a yi gwajin ƙwayoyin halitta wanda muke kira da HB genotype. Mun gode da kyau da kuka bamu lokacin ku wajen sauraron wannan namu da ya magana akan cututtukan da ba sa yaduwa daga wani zuwa wani. Domin samun bayani akan kowace cuta ɗaya bayan ɗaya, kai ba ma ita kaɗai ba har ta cututtuka da dama da suke addaba al'umma, muna da su a cikin wannan tashar tamu. Ku dai ku danna like, ku yi subscribing a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Mun gode. A ran 16